da nake cewa barkanmu da wannan lokaci a arewa. Sunana Queen Amina taku daga nan Queen Amina TV. Jama'a arewanmu abin yana damuna. Ko kuna tunanin arewa kuwa? Ko kun kalli yadda al'ummarmu ta arewa yau ta zama? Yau idan kana kafar sada zumunta kamar a Facebook, idan ka dubi inbox ɗinka wato messenger, kan ka sani za ka ga matasan arewa sun shigo su ce maka hajiya alfarma nike so wane ne kafin ya gama magana shi ya hada da account number ya ce maka na gode Allah saka da alkhairi. Aiki kenan kullum cikin bara. Idan muka dibi tituna har nan Abuja, mutanen mu kake gani kan titi duk sun zama mabarata, ba matasa ba, ba dattawa ba, mata musamman ma yanzu sun fi yawa. Yau 'ya'yanmu sun koma ba su da aiki, ba wani abun yi sai dai su je su biye ma 'yan ta'adda su zama masu ba da bayanan sirri. Komai ya lalace. Ku dubi lokacin da an ka kaddamar da Northwest Development Commission, babu wani takamaiman babban mutum wanda ya ce kamar yadda suke taruwa lokacin da ake yin taron manyan mutane nasu na ra'ayin kansu. Alamomi sun nuna shugabanninmu na arewa gaskiya da sake. Na san akwai kalilan masu ɗanyin ƙoƙari, amma idan kuka dubi lalacewa arewa ta yi kamari, ta yi yawa a kwatanta ta da ɗan ƙoƙarin da suke yi. Wato a cikin kaso 100 abin da suke yi bai wuce kashi 10 ba. Shi yasa arewanmu yau ta koma cikin kwata. Duk inda muke ba arewa ba, duk wanda ya tashi mu ake kashewa saboda irin yadda muka zama. Me za mu yi? Jama'a, wannan ginin zai fara ne daga 'ya'yanmu. Wannan ginin zai fara ne daga 'ya'yanmu. Makaranta yana cikin abubuwan da ke gina al'umma musamman ma matasa. Akwai makaranta wanda ni zai muku suggesting inda za ku kai 'ya'yanku, musamman waɗanda suka kai ga shiga matakin jami'a. Wannan makaranta ce wadda yaro zai shiga yayin da yake ciki, za a koya masa karatu tare da aikin hannu. Kan ya gama karatun nan har ya fara cin gajiyar wannan abu. Akwai inda ake kaddamar da horaswa na ayyukan hannu kafin yaro ya gama makaranta har ya fara taimakon baban shi a gida da ɗaukar nauyi wasu abubuwa na cikin gida. Wace makaranta ce? Wannan ita ce makarantar African University of Science and Technology da ke nan Abuja. Jama'a ku kasance tare da ni, zan kawo muku ɗaya bayan ɗaya labarin wannan makarantar. Ku kasance tare da Queen Amina TV a koda yaushe, sai kun ji ni.